Bawar daji wani ƙauye ne da ke ƙarƙashin majalisar ƙaramar hukumar mulkin Anka a jihar Zanfara, kimanin sama da kilomita 200 daga nan Gusau babban birnin jiha. A ranakun Talata da Laraban da suka gabata ne dai wasu 'yan bindiga suka kai hari a ƙauyen a bisa babura da yawansu ya kai 100, kuma kowane mashin a cewar mazauna ƙauyen na ɗauke da aƙalla mutane 3, inda da isansu suka shiga harbin mai uwa da wabi. Wannan gawar ɗaya daga cikin mutanen garin nan ne da aka yi ta harbi amma bindiga ba ta kama shi, saboda haka 'yan bindigar suka buge shi suka kuma sanya mushi wuta kamar yadda ake gani suka kona shi. Kimanin mutane 29 da aka gano an kashe su a yayin harin, waɗanda mafi yawancinsu aka samu gawarwakinsu a cikin daji, aka yi musu jana'iza a tare a makabartar ƙauyen wanda ke cike da jami'an tsaro, a yayin da wata mace da ɗiyarta suka rasa rayukansu a asibiti a nan Gusau. Gawar wani ɗan asalin wannan gari ne na bawar daji wanda aka kama shi yana waya da 'yan bindigan da suka kawo hari a wannan gari, kuma jami'an tsaro suka harbe shi ya mutu har lahira. Wasu da lamarin ya faru a idanunsu da suka zanta da mu sun alakanta harin da kafa ƙungiyar 'yan sa kai a ƙauyen da kuma yaudararsu da wani Fulani ya yi musu. A ranar da ma abin zai gudana ya faru, akwai ɗaya daga cikin Fulanin da sai da ya zo nan ya nuna mana da cewa za su yi baki saboda akwai biki wanda za a yi shi su, to za su yi baki don Allah ko da sun shigo cikin garin mu yin wasu 'yan saye-saye, kada mu damu, kada kuma mu ce musu koyi. Karfe 1 na rana kawai sai kukan bindigogi mun ka fara ji, sun fara hitowa daga gabacin daga wajen gidajen su sun ka taso muna. Sai mun kashe babura tahi mashin akalla zai kai 100. Sai mun karɓe ko da mun ka duba sai ga sunan ku sun danno, sai suka tsaya bakin gari, sai aka ture guda 3 da zuwa da kakin su sojoji duka da suka zo cikin garin mu babu abin da sun kai sai guda faya. Abin da aka ware sun ɗauka mana wani mata suka ce sai an ba su miliyan 1,230, aka ba su sai suka sake zuwa suka ɗauki wani yaro da sabon mashin suka ce sai an ba su miliyan 2. Mun ka ce mun gaji da haɗa musu kuɗi ba za a ba su wannan kuɗin ba. Ya shigar sai suka dawo aka yi wuta da su suka koma. Bayan haka nan shine ba su sake dawo ba sai wannan zuwa da suka yi. A yanzu haka magana nake da kai ni sun kashe babana, sun kashe yayan babana, sun kashe kawuna, sun kashe ƙanina. Ni kaɗai rage sai ƙannena biyu su ma ba san suke ba. Mai martaba sarkin Zamfaran Anka Alhaji Tahiru Muhammad Ahmad ya ce sun sanar da hukumomin da abin ya shafa bayan sun samu labari akan yiwuwar kai harin, amma ba iya hana faruwar shi ba. Kware, to duk da ka sanar mutane da mutane mun sanar, kuma an turo jami'an tsaron farko suka zo suka ce ba su, an ce sun ci ba su iya da su suka koma, sun ce sun shi ƙarshen su. Aka ce za a sake kawo dai ba a kawo ba dai ba mutum da jiji ba dai, amma da alakullan ba a kawo ɗauki ba na jiki da sai yau ko da ba ma ɗauki ba mutum da mun dai zo jana'a ne ba ɗauki muka kawo ba. To sai dai duk da jami'an tsaro da muka gani a ƙauyen bayan aukuwar lamarin, garin ya zama wayam domin jama'a na ta ƙoƙarin gudu don kubutar da rayukansu. Wasu da muka haɗu da su a bisa hanyar mu ta shiga ƙauyen sun ce suna cike da fargaba, don haka ba za su iya ci gaba da zama a ƙauyen ba. Tun da ran da sun kashe gokan, inda dai lokacin mu yala garin da sun kai da su kashe kowa, tun da wannan bala'i da sun kashe goma makan ya shahar wanga gari. To malam in ba Allah ubangiji ya ƙara taimaka mana ba ga wanga taimakon da ya ƙara aka mana ma'aikatan gaya za mu zauna garin gaya. Yanzu me kiran ku dai ga to mu da kira mun zuga hukuma gwamnati tun da sama har ƙasa in za mu samu taimako da gare su mun san taimako don ubangiji ne taimako, in an ce mu kama da ma'aikata ka to za mu zama garin ga, in kan ba mu samu ma'aikata ba gaskiya garin bai zama gare mu. Barayi ne sun kashe kwana 2 suna kashe mutane kwana 2 tun yaushe ranar Talata suka yi Laraba suka yi. Sai da shugaban karamar hukumar Anka Alhaji Mustapha Gado da sauran jami'an tsaro suka yi fama da waɗanda suka gudu zuwa ƙauyukan da ke makwabtaka da ƙauyen na Bawar Daji, kafin suka yarda suka dawo aka yi jana'izar waɗanda aka kashe. Akwai mobile, akwai sojoji, duka ga suna an bari waɗanda za su tsaya su kula da rayuwar waɗannan mutane. Amma dai matsalar da an su al'umma hankalin su gaskiya riga ya tashi, saboda ko wurin zuwan da na yi dan gulbi wurin dawowa da su domin su zo su shaidi muna zana'izar yan uwansu, wallahi na sha wuya, na sha daga da bace-bace da su da komai da ƙyar dai na samu kanta ɗaya da wasu babura sama da mashin 40.
Duk ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin rundunar 'yan sanda ta jiha abin ya ci tura, domin kuwa lokacin haɗa rahoton an ce kwamishinan 'yan sanda ya tafi wurin wani muhimmin aiki na daban. Har yanzu dai ba iya hakikance wato adadin waɗanda aka kashe ba sakamakon wannan harin, kuma jami'an tsaro da al'ummar wannan ƙauye na ci gaba da binciken gawawwaki da suka bazu a dazuzzukan wanda ke kusa da wannan ƙauye. Ana ci gaba da gano su, ana kawo su wannan ƙauye. Daga wannan ƙauye na Bawar Daji da ke ƙarƙashin majalisar mulki ƙaramar hukumar mulki ta Anka, Hallir Muhammad Umar, labarun NTA.